Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau za mu fara karatun littafin blogging na Ismail Hussein Al-Faltawi wanda ya malakabi da suna blogging. Gabatarwa. Blog wanda ake rubuta shi da blog a turance, blog a turance, takaitawa ce ta kalmar turanci ta web blog, wanda kuma nau'i ne na shafin intanet da masana kamar irin su Dr. Oliver 2016 suka jefa shi cikin jerin shafukan sada zumunta. Shafi ne da ake tsara bayanan da ya kunsa a jere bisa tsarin sabon bayani a saman wanda ya gabace shi, wato abinda a turanci ake cewa reverse chronological order. Ana yawan sabunta bayanan da ke cikinsa. Akan samu waɗanda ake iya sabunta bayanan da suka kunsa a duk kusan bayan awa guda ko kuma ƙasa da haka. Wasu daga cikin irin waɗannan shafuka suka mayar da hankali wajen rubuce-rubuce akan darasi guda, wasu kuma duk gurin da ta faɗi shane. Wasu daga ciki sukan zama shafukan jaridu, mujallu, makarantu, wasu kuma na koyi da kanka kamar taskira asirin mai ɗaki ga misali. Shafukan blog suna matuƙar bayar da gudunmawa wajen yaɗa manufofin da suka shafi siyasa, addini, ilimi, tallata haja, tattaunawa, harkokin cinikayya, kiwon lafiya da sauransu, ta yadda suke kasancewa hanyar kawo maƙudan kuɗaɗen shiga. Wannan harka ta blog ta zama ruwan dare game duniya tare kuma da yin matuƙar tasiri da kaka gida a harkar sadarwar intanet. Tasirinta ya kai har ga ta iya bayar da gudunmawar da ta kai ga tiɗe Trent Lott daga kujerarsa ta shugabancin masu rinjaye a majalisar dokokin Amurka a cikin shekarar 2002 sakamakon yayatawa tare kuma da kwarmata jawabin da ya kai game da yakin neman zaben kujerar shugabancin ƙasa na Strom Thurmond na shekarar 1948. kamar yadda MC Kenna da Paul 2007 suka ruwaito. Wannan rubutu da kake karantawa bayani ne game da blog, menene shi, irin moriyar da za a ci daga gare shi da ma yadda mai karatu zai kera nasa blog ɗin da sauransu. Ma'anar blog. Masana sun baiwa wannan fasaha ta blog ma'anoni da dama. Daga ciki akwai cewa suna ne na shafin intanet wanda ke nuna rubuce-rubucen postings ɗaiɗaikun mutane ko sama da haka a jere bisa tsarin sabo a saman wanda ya gabace shi, reverse chronological order, wanda kuma a mafiya yawan lokuta yake da ma'anonin da yake bayar da damar yin tsokaci. The Free Dictionary 2019. Weblog, wanda wasu lokutan ake rubuta shi da weblog ko kuma weblog, shafin intanet ne wanda ke kunshe da bayanai da ake jera su bisa tsarin sabo a saman wanda ya gabace shi, reverse chronological order, wanda kusan ake sabunta bayanan akai-akai. Rose 2019. Daga waɗannan ma'anoni da muka kawo a sama, za mu fahimci cewa shi blog shafin intanet ne wanda yake dauke da bayanai da ake jera su a tsare daga sama zuwa ƙasa tare da ɗora mafi sabunta a ƙololuwar sama. Siffofin blog. Blog yana da wasu siffofi da suka bambanta shi da sauran shafukan intanet. Daga ciki akwai: ana tsara bayanan da ya kunsa a bisa tsarin ɗora bayani mafi sabunta daga farko ta sama zuwa ƙasa, abinda a turanci ake kira reverse chronological order. Mafiya yawancin lokuta bayanan da aka saka a blog suna ɗauke da kwanan wata da kuma lokacin da aka shigar da su. Sunan marubuci yakan fita tare da lokacin da aka yi rubutun a mafiya yawancin lokuta. Akan adana tsofaffin rubuce-rubucen da suka gabata daki-daki bisa tsarin watanni ko kuma shekara-shekara. Marubuta da makaranta sukan samu damar yin tsokaci game da rubutu a mafiya yawancin lokuta. Ana adana bayanan da ke cikin blog rukuni-rukuni masu dangantaka da juna. Misali, za a iya adana dukkan bayanan da suka shafi harshen Hausa a ƙarƙashin Hausa da sauransu. Amfanin blog. Hakika blog yana da matukar tasiri a rayuwar wannan zamani. Kusan babu wani fanni na rayuwa da blog baya bayar da gudunmawa, kamawa tun daga kan nishadantarwa, ilmantarwa, wayar da kai da sauransu har zuwa kan samar da kudaden shiga. Saboda haka ƙididdige amfanin blog a yau abu ne mai wahala, amma ga wasu kaɗan daga ciki. Samun kudaden shiga.
blog kafa ce da take mayar da mutane da dama hamshakan attajirai ta hanyar tallace-tallace da suke samu. Babban abin nema shine ya zama mutum yana iya samun maziyarta. Tallata haja. Blog kafa ce da masu sana'o'i za su baje kolin hajojinsu domin masaya su gani su saya. Cinikayya. Blog kafa ce da yake taimakawa harkar cinikayya ta yadda mai sayarwa zai je ya kasa kayansa, mai saye kuma ya gani ya saya ta hanyar latsa leɓen mouse ɗin kwamfutarsa ko kuma dangula fuskar wayarsa ko waninta. Kenan ana iya buɗe shafin blog da yake a matsayin kanti. Yaɗa labarai. Blog kafa ce ta yaɗa labarai. Akwai shafukan blog barkatai a intanet da suke a matsayin jaridu, mujallu, gidajen rediyo, talabijin da sauransu waɗanda suke bayar da dama wajen yaɗa labarai cikin sauri da kuma sauƙi. Samar da guraben ayyukan yi. Blog kyakkyawar kafa ce ta samar da ayyukan yi ga dukkanin rukunin mutane. Yana bayar da cinikayyar damar da har daga cikin gidaje da kuma ofisoshi ana iya tafiyar da su ba kuma tare da sun bayar da tasgaro ga aikin ofis ɗin ba. Yaɗa ilimi. Blog kafa ce mai matuƙar sauƙi da za a iya amfani da ita wajen yaɗa ilimi ta hanyoyi da dama. Malaman makaranta za su iya ɗora darussan da suke karantarwa a aji domin ɗalibai su rika shiga suna karantawa. Faɗaɗa darasi. Blog dama ce da malami zai iya amfani da ita wajen faɗaɗa darasin da ya karantar a aji. Asali idan darasi an ware masa awa ɗaya domin a karantar da ɗalibai wannan darasin, to ta hanyar blog za a iya faɗaɗa lokacin wannan darasin zuwa awanni marasa adadi. A nan malami zai ɗora darasin a blog, ɗalibai su rika shiga suna karantawa tare kuma da yin tambaya. Zai taimaka wa ɗalibai wajen samun ƙarin haske akan wani darasi bayan sun bar aji. Bayar da damar karatu ga ɗalibai daidai da fahimtar su. Wannan kuma saboda ɗalibi yana da cikakken lokacin da zai bibiyi darasi sannu a hankali gwargwadon fahimtarsa. Baiwa ɗalibai damar gudanar da tattaunawa a tsakaninsu, wato abinda a turance ake kira group discussion. Abin nufi shine cewa ɗaliban da suke ta karatu tare bayan an tashi daga makaranta za su iya buɗe blog su kuma takaita mahalarta darasin da iya yawansu. Misali, idan wasu abokai 5 suka haɗa kansu suna yi wa juna bita bayan an tashi daga makaranta, za su iya buɗe blog domin su rika tambayar juna suna kuma baiwa juna amsa. Yana ɗebewa ɗalibai kewar rashin kusantar abokan karatunsu. Karfafar ɗalibai wajen fahimtar karatu. Haɗa abota ƙawance tsakanin ɗalibai masu mabambantan harsuna, jinsi, rukunin shekaru, launukan fata da kuma guraren zama. Za a yi amfani da blog wajen neman bayanai domin gudanar da bincike a wani fannin na musamman. To, laifin daɗi karewa. Za mu tsaya nan sai a karatu na gaba za mu tashi daga inda ya ce tasgaro. Domin samun ci gaban wannan littafi da ma wasu littattafan daban kamar tarbiyya da raino, kamar kasuwancin yanar gizo, kamar 40 benefits of being a blogger da dai sauran littattafai da yawa na fasahar zamani da kuma littattafai na Nobel na zamani da na da, duka za ku iya tuntuɓar mu ta lambar mu ta WhatsApp wato 09029097001 ko ku bibiye mu a Audio Mark da suna Arewa Readers ko kuma Ibrahim Musa Gozawa a Arewa Readers a Audio Mark. Sannan kuma muna da group a Telegram, muna kuma da group a ainihin WhatsApp. Mai karanta shine Ibrahim Musa Gozawa. Assalamu alaikum, sai ku biyo mu don ci gaban wannan littafi.